A daren jiya ne aka gwangwaje dan wasan gaba na kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid Karim Benzema dan asalin kasar Faransa da gagarumar kyautar nan ta Ballon d'Or. Dan wasan dai ya samu nasarar lashe wannan kyauta ne bayan da ya doke 'yan wasanni abokanan hamayyarsa irin su Robert Lewandowski da kuma dan wasa Sadio Mane, Mohamed Salah, Kevin De Bruyne har ma da dan wasan kungiyar kwallon kafan ta Real Madrid abokinsa wato Vinicius Junior. Dan wasan dai ya samu nasarar lashe wannan kyauta ne a karo na farko tun bayan tsawon shekaru 23 da kasar Faransa bata samu lashewa ba. Tun shekarar 1998 kasar Faransa bata sake lashe wannan kyauta ba tun bayan da dan wasa Zinedine Zidane ya samu lashewa a wannan shekara. Dan wasan dai kowa dai ya amince da dan wasan ya cancanci a bashi wannan kyauta bayan jajircewar da yawa kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid a kakar da ta gabata wajen lashe kwafa-kwafai da kuma dawo da kungiyar kwallon kafan a wasu manya-manyan wasanni. Dan wasan dai shine ya samu nasarar lashe wannan kyauta, inda tsohon dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid kuma kaftin din kungiyar kwallon kafan a baya Zinedine Zidane mai horar da kungiyar kwallon kafan shi ya gwangwaje wannan dan wasan. Bayan dan wasa a daren jiya shi ma dan wasa Robert Lewandowski an gwangwaje shi da kyautar nan ta Gerard Muller wato top scorer wanda ya samu nasarar zara kwallo a nahiyar turai gabaki ɗaya, wanda ya fi kowa zara kwallo da shi da dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona wato Gavi, inda shi ma Gavi aka gwangwaje shi da wata kyauta ta wato matashin dan wasan da ya fi kowanne hazaka wato Golden Boy. Shi aka zaba wanda ya doke 'yan wasanni irin su Eduardo Camavinga da kuma Musiala. Sadio Mane ma an gwangwaje shi da kyautar dan wasan da ya fi kowane dan wasa mu'amala, da kuma Alexia ita ce ta lashe kyautar 'yan wasa mace wadda ta fi kowa haza. 'Yan wasannin kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich suna ta cece kuce gaba da bawa dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona Gavi kyautar Ballon d'Or, inda suke ganin dan wasa Jamal Musiala shi ya cancanci a bawa wannan kyauta duba da yanayin dan wasan ya fi taka rawa fiye da dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona wato Gavi. Ya fi samun nasarar dan wasa zira kwallo har ma da taimakawa a ci kwallo, kuma ya samu nasarar lashe gasa, inda dan wasa Gavi shi kuma ko gasa guda ɗaya bai lashe da kungiyar kwallon kafa ta ba. An tabbatar da dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Tottenham Hotspur na gaba Richarlison ya samu rauni, sai dai mai horar da kungiyar kwallon kafan ta Tottenham Hotspur Antonio Conte ya tabbatar da Richarlison ba wani rauni ne mai tsayi ba, inda yake sa rai dan wasan a cikin satin nan zai dawo ya ci gaba da fafatawa kungiyar kwallon kafan. Wasu rahotannin a baya-bayan nan suna nuni da dan wasan ma ba zai iya fafata gasar cin kofin duniya ba, sai dai Antonio Conte ya tabbatar da dan wasan nasa zai dawo ya ci gaba da murmurewa wajen taimakawa kungiyar kwallon kafan ci gaba da kasancewa a gurbi na mataki na uku a gasar Premier ta kasar Ingila, inda ya tabbatar da dan wasa Richarlison zai dawo ya ci gaba da fafata wasan nan da ba da jimawa ba. Shi ma dan wasa Kevin De Bruyne na kungiyar kwallon kafa ta Manchester City an zabe shi a matsayin gwarzon dan wasa, inda dan wasan ya kasance na uku a cikin 'yan wasannin da suka lashe wannan kyauta bayan dan wasa Karim Benzema da kuma dan wasa Sadio Mane. Shi ya kasance dan wasa na uku. Dan wasan dai ya taimaka wa kungiyar kwallon kafa ta Manchester City a kakar da ta gabata wajen kaiwa mataki na dab da na kusa da na karshe wato semi final, da kuma taimaka wa kungiyar kwallon kafan wajen lashe gasar cin kofin Premier ta kasar Ingila karo na wajen hudu da kungiyar kwallon kafan a jere a baya-bayan nan. Shugaban kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid Florentino Perez ya bayyana dan wasa Rodrigo Goes ya fi masa kawo dan wasa Kylian Mbappe. Ana ganin shugaban ya faɗi wannan ne domin kuntatawa dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Paris Saint-Germain Kylian Mbappe game da rashin cika alkawarin da dan wasan ya musu a farkon wannan kaka na kin zuwa kungiyar kwallon kafan, baya da yarjejeniya da suka yi abinda ake kira da bubble agreement suka yi da kungiyar kwallon kafan ta da dan wasan Paris Saint-Germain, sai dai a ƙarshe dan wasan ya ki amincewa ya zo kungiyar kwallon kafan. Florentino Perez ya bayyana Rodrigo ya fi masa wannan dan wasa. Mai horar da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona Xavi ya tabbatar da dan wasa Frenkie de Jong da shi zai fafata wasan sa, inda zai fafata wasan kungiyar kwallon kafa ta Villarreal a tsakiyar wannan mako. Mai horarwa ya tabbatar da wannan dan wasa da shi zai fafatawa musamman a wajen buga gurbi na namba 4 wato gurbin da dan wasa Sergio Busquets yake fafatawa. Mai horarwa dai ya sace kuce game da magoya baya da kin fara wasa da wannan dan wasa, inda yake farawa da dan wasa Gavi fiye da wannan dan wasa. Ana ganin ba zai iya benci dan wasa Gavi ne a kungiyar kwallon kafan ta Barcelona ba, Sergio Busquets ne, domin yi amfani da dan wasan Frenkie a wajen madadin dan wasan. Bayan Frenkie de Jong, Ansu Fati ma mai horar da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ya tabbatar da shi zai fafata wasan kungiyar kwallon kafa ta Villarreal.
ana ganin mai horarwar daman a baya-bayan nan yana yin kuskure ne wajen kin fara fafata wasa da wannan dan wasa, inda ake ganin a maimakon fara wasa da yake dan wasa Rafinha, wanda ya ringa fara wasa da dan wasan Ansu Fati ko kuma dan wasa Ferran Torres a wannan gurbi na buga namba 7, inda ya kamata ya ringa sa dan wasa Usman Dembele yana buga gurbin namba 11 a maimakon. Duka dai a jiya an tambayi shugaban kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid Florentino Perez, inda ake masa tambaya game da dan wasa Erling Haaland da gaske yana da yarjejeniyar nan ta release clause na barin kungiyar kwallon kafa ta Manchester City a shekarar 2024. sai dai Perez ya bayyana ba shi ya kamata a yi wa wannan tambaya ba, inda ya bayyana Erling Haaland har yanzu dan wasa ne na Manchester City kuma ba shi da lokaci na batawa akan tattauna wannan magana, su bari idan dai har dan wasan suka ga ya sa wannan farar rigar ta kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid, to a wannan lokaci zai zo ya tattauna akan dan wasa Erling Haaland, ba yanzu ba. Ana ganin a ƙarshe kungiyar kwallon kafan ta Real din ka iya kawo wannan dan wasa a ƙarshen shekarar 2000. An zaɓi dan wasa Sadio Mane a matsayin dan wasan da ya fi kowane dan wasa iya mu'amala da magoya baya da kuma sauran 'yan wasanni. Dan wasan da an gwangwaje shi ne musamman irin taimako da yake yi, kama da ƙasarsa ta Senegal da kuma kungiyar kwallon kafa ta Liverpool a baya-bayan nan ya taimaka wa wasu masallatai da kuma taimakawa asibiti a ƙasarsa ta Senegal da marayu. Dan wasan da kungiyar kwallon kafan ta gwangwaje shi, wato gasar kungiyar da take gwangwaje 'yan wasanni da kyautar nan ta Ballon d'Or ta ba wannan dan wasa kyauta ta girmamawa a daren jiya. Yanzu dai ba a cimma yarjejeniya da dan wasa Rafaelio akan sabunta kwantaraginsa da kungiyar kwallon kafa ta AC Milan ba. Rafaelio dai kwantaraginsa zai kare a ƙarshen shekarar 2024, sai dai AC Milan tana ganin idan dai har dan wasan bai ƙara kwantaragi ba, to ba ƙaramin kasaba za ta yi na rasa wannan muhimmancin dan wasa ba. Dan wasan dai kwantaraginsa zai kare da kungiyar kwallon kafan ne bayan zawarci da Chelsea take yi masa. Kungiyar kwallon kafa ta Chelsea karkashin jagorancin Graham Potter ta bayyana tana son daukan wannan dan wasa domin ya zo ya ba kungiyar kwallon kafan gudunmawa, inda Chelsea take son za ta yi amfani da dan wasan a madadin gurbin dan wasa Hakim Ziyech da yake dumama benci. A safiyar jiya ne aka hango dan wasa Neymar ya sauka a birnin Barcelona. Dan wasan dai har yanzu dai ba a gama tattaunawa akan kes ɗinsu da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona tun 2013 da ya zo kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ake ta tattaunawa, musamman lokacin shugaban kungiyar kwallon kafa ta Barcelona Josep Mario Botomin. Dan wasan dai a kotu an ya bayyana shi fa zuwansa kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ra'ayinsa ne. A lokacin kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid sai da ta ce za ta biya shi kuɗi sama da na Barcelona, sai dai ya bayyana shi fa babban muradinsa shine fafata wasa a kungiyar kwallon kafa ta Barcelona. Wasu rahotannin na nuni da dan wasan idan dai aka gano yana da almundahana da cin hanci da rashawa akan cinikin dan wasan zuwa Barcelona daga Santos, to ba makawa kotu za ta ɗaure wannan dan wasanni kamar yadda ake faɗa na tsawon shekaru 5. Ana ganin abu ne mawuyaci kungiyar kwallon kafan ta bari a yi wannan abu. An ƙara tambayar shugaban kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid game da zuwan dan wasa Kylian Mbappe, sai dai ya bayyana shi fa baya ra'ayin ɗauko wannan dan wasa, inda ya bayyana 'yan wasa irin su Vinicius Junior da kuma dan wasa Rodrigo sun fiye masa zuwan wannan dan wasa. Ana ta alakanta dan wasan da barin kungiyar kwallon kafan, sai dai a satin nan dan wasan ya fito ya bayyana duka wannan 'yan jaridu ne suke yada jita-jita ne, ba fa ya ce zai ba kungiyar kwallon kafa ta Paris Saint-Germain ba. Sassari ma ya bayyana yana jin daɗin kasancewa a kungiyar kwallon kafa ta Paris Saint-Germain 100%. Mai horar da kungiyar kwallon kafa ta Atletico Madrid Diego Simeone ya bayyana shi fa bai zawarcin dan wasa Cristiano Ronaldo ba, inda ya bayyana alakanta dan wasan da ake da kungiyar kwallon kafa ta Atletico Madrid duka wannan shirme ne da kuma karyace da 'yan jarida suke yi, inda mai horarwa ya misali da idan aka ci yau Cristiano Ronaldo yana tim dinsa, idan ya fito filin training to zai iya kaman kallonsa da abun kunya a zuwan dan wasan. Ana ganin wannan magana ya faɗa wa dan wasa Cristiano Ronaldo, saboda mai horarwa yana ganin Cristiano Ronaldo shine ya hana shi taka rawar gaban hantsi wajen lashe gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai a shekarar 2016 da kungiyar kwallon kafan ta yunkurin lashewa, inda Real Madrid ta samu nasara a kanta. Shi yasa mai horarwa yake faɗin waɗannan maganganu akan shi. A safiyar yau ne Talata, mai horar da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool Jurgen Klopp ya tabbatar da dan wasa Diogo Jota ya samu rauni, inda ya bayyana dan wasan an tabbatar da ba zai fafata gasar cin kofin duniya da kasarsa ta kasar Portugal ba. Mai horarwa ya tabbatar da labari ne da ya zo musu suma mara daɗi, inda ya sanar a yau
ya tabbatar da ɗan wasan Diogo Jota ya samu rauni a karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a farkon wannan mako, inda ya tabbatar da ɗan wasan ya samu rauni ba zai fafata gasar cin kofin duniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal ba. Ana sa rai da ɗan wasan zai dawo ne bayan an kammala gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar a wannan shekara, zai dawo ya ci gaba da fafata